Yayin da cece-kucen da aka shafa makonni ana yi akan kudurorin sabbin dokokin haraji na Najeriya ya lafa, bayan da Majalisar Dattijai ta jingine batun. A wannan bidiyon, za mu yi bayani ne dalla-dalla akan wani bangare mai muhimmanci a game da dokar ta harajin VAT. Wannan bangare kuwa ba komai ba ne, illa yadda gwamnatin tarayya ke kasafta kudaden harajin nan na VAT a tsakanin jihohin kasar 36 da Abuja da kuma ƙananan hukumomi. A yanzu da kuma akan sabon tsarin. Ana karɓar haraji ne a matakai uku a Najeriya, wato a matakin ƙaramar hukuma da matakin jiha da kuma matakin gwamnatin tarayya. Amma su waɗannan sabbin dokokin harajin da ake takaddama a kansu sun ta'allaka ne akan harajin da gwamnatin tarayya ke karɓa da kuma rabawa. Da farko dai dukkan jihohin Najeriya 36 da ma babban birnin ta Abuja suna karɓar harajin a madadin gwamnatin tarayya a duk wata ta hanyar hukumar tattara haraji ta ƙasa, wato FIRS, da ke da reshe a kowace jiha. Idan suka kammala tattarawa sai su miƙa wa gwamnatin tarayya domin a yi rabu. To ga yadda rabon yake a yanzu. Alal misali a ce an tara naira biliyan 100, to gwamnatin tarayya tana ɗaukar kashi 15 cikin 100 na kuɗin. Kenan za ta cire biliyan 15 daga jimillar kuɗin. Rabo na biyu kuma sai a cire kashi 50 cikin 100 na biliyan 100 ɗin nan, a baiwa jihohi 36 da babban birnin tarayya, wato naira biliyan 50 kenan a misalce. Sauran kashi 35 ɗin wanda ya kama naira biliyan 35 shine rabon ƙananan hukumomi, inda kamar yadda kowa ya sani akwai 774 a faɗin Najeriya. To yanzu bari mu sake yin nazari dalla-dalla akan batun yadda su kuma jihohi ke rabon kashi 50 ɗinsu. Wannan biliyan 50 ɗin tasu za a fitar da kashi 50 cikin 100, wato biliyan 25 kenan, sai a rabawa jihohi 36 da Abuja daidai wa daida, shi ake kira equality. Ko da a ce wata jihar ita ta kawo kusan rabin kuɗin, wata kuma ta kawo mafi kankanta, to a nan dai raba daidai za a yi. Sai kuma a sake ɗaukar kashi 30 cikin 100 a raba ta, misalin naira biliyan 15 kenan. Wannan karan ba raba daidai za a yi ba, za a raba wa jihohin ne daidai da yawan al'ummominsu. Shi ake kira population, wato jihar da tafi yawan jama'a ita za ta fi samun kaso mai yawa, sai mai bi mata, a haka har a zo kan jihar da duk aka fita yawan mutane. Kuma ko da a ce jihar da tafi karancin jama'a ita ce tafi kawo kuɗi, wacce tafi yawan jama'a kuma ba ta kawo kuɗi da yawa, to a wannan bigiran dai rabon yana ta'allaka ne akan yawan al'ummomin jihohin. Sai ɗaya kashi na ƙarshe, wato kashi 20 cikin 100 na biliyan 50 ɗin jihohi. A misalin da muke bayarwa, kaga naira biliyan 10 kenan. Wannan kuma shine derivation, ita kuma wannan za a raba wa jihohi 36 da Abujan bisa la'akari da yawan harajin da kowace jiha ta kawo. Misali, jihar da ta fi kawo kuɗin shiga mai yawa, to ita za a ba wa kwaso mai yawa. Da haka har a zo ƙasa, bi ma'ana iya kuɗinka iya shagalinka. To a yanzu kuwa cikin waɗannan sabbin ƙudurori, gwamnatin Najeriya na son sauya lamarin ne kamar haka. Daga yanzu, gwamnatin tarayya za ta daina ɗaukar kashi 15 cikin 100 na jimillar kuɗin nan da ake tarawa. Ta ce za ta dawo ɗaukar kashi 10 kacal cikin 100. Wannan kashi 5 ɗin kuma da ta rage wa kanta, ta ce za ta ƙara shi ne akan kasan jihohi. Kenan a sabon tsarin, nasu zai kama kashi 55 kenan cikin 100, maimakon tsarin da ake kai yanzu inda suke samun kashi 50. Kasan ƙananan hukumomi kuwa shi yana nan akan 35 ɗinsa cikin 100, ba za a samu sauyi ba. To yanzu kuma bari mu sake nazarin kasan jihohin nan a bisa sabon kudirin. A cikin kashi 55 cikin 100 da za a samu a sabon tsarin, to an rage kashin rabon daidai wa daida, wato equality, daga kashi 50 zuwa kashi 20 cikin 100 na biliyan 50 din nan wacce muke bada misali da ita. Sai tsarin rabo bisa yawan al'umma, population. A tsarin da ake aiki da shi kashi 30 ake rabawa jihohi da Abuja. A sabon tsarin kuma za a rage yawan wannan kashi zuwa kashi 20 cikin 100. Za a bara rabawa daga jihohi masu yawan al'umma har zuwa ƙasa. Kashi na ƙarshe, wato derivation, shine wanda za a raba kuɗin la'akari da abin da kowa ya kawo. To a tsarin da ake kai yanzu, a baya dama mun ce kashi 20 ne cikin 100. To sabon ƙudurin kuma zai mayar da shi kashi 60 cikin 100. Iya yawan abin da ka kawo, iya yawan abin da za a baka a wannan sabon tsari. To bari na sake yi muku shi a takaice. A tsarin da ake kai yanzu, gwamnatin tarayya na ɗaukar kashi 15 cikin 100. A sabon tsari za ta koma karɓar kashi 10 cikin 100. Ƙananan hukumomi ana ba su kashi 35 cikin 100. A sabon tsarin ma za su ci gaba da karɓar kashi 35 cikin 100. Sai jihohi,
A tsarin da ake kai yanzu ana ba su kashi 50 cikin 100. A sabon tsari za a ƙara musu kashi 5 su dinga karɓar kashi 55 cikin 100. A cikin kashi 50 ɗinsu na yanzu suna ba da kashi 50 cikin 100 a matsayin equality, wato ana raba daidai. Kashi 30 cikin 100 kuma ana baiwa kowace jiha daidai da yawan al'ummarta. Kashi 20 cikin 100 kuma ana baiwa kowace jiha iya kuɗinta iya shagalinta. A sabon tsarin da za a koma yanzu inda jihohi za su dinga karɓar kashi 55 cikin 100. Kashi 20 zai dinga tafiya ne wato raba daidai. Sai kuma kashi 20 za a dinga raba musu daidai da yawan al'ummominsu. Sai kuma kashi 60 shine zai koma na iya kuɗinka iya shagalinka. Idan kuna da wasu ƙarin tambayoyi akan wannan batun haraji, kuna iya gaya mana su a comment section, mu kuma za mu yi bincike sai mu zo muku da amsoshinsu.